duk lokacin da ka aikata haram to sai ka ji a zuciyarka tana nuna ma abin da zaka yi ba daidai bane na'am ka so ko ka ki ko ka so in dai kai musulmi ne na'am abin da zaka aikata na haram na'am to sai ka ji zuciyarka tana gaya ma ba daidai bane ba sai ka ji zuciyarka ma ba ta yadda da ba ta yadda da ba za ta gamsu ba ko ka ce mata daidai ne za ta ce ma ba daidai bane na'am zuciya ita ce tare da kai na'am ta mai shaida ce duk lokacin da ka yi wani abu ko za ka yi ƙarya ko za ka yi abin ita zuciya wata irin aba ce wacce Allah ya aji a kan idan za ka yi ƙarya ko ka yi ƙarya in kowa ya yarda ita ba ta yarda ba ta san ƙarya kake na'am duk duniya in ta yarda ita ba ta yarda ba ba yanda za a yi kai ƙarya zuciyarka ta yarda gaskiya ce in kana macuci duk duniya ce daga kai mutum kirki ne zuciyarka ba za ta yarda ba wata ajiya ce ta Allah la ilaha ita ba za ta yarda ba duk duniya in an ce da kai mutum kirki ne alhali ka san ba mutum kirki bane zuciyarka za ta karyata ka ba za ta yarda ba sai dai kafin hali kura sai dai kawai ka kutsa ka kutsa subhanallah sai dai kutsawa amma duk wanda zai aikata abin da yake laifi ne ya san laifi ne in kowa ya ce shi ba laifi bane shi zuciyarsa ba za ta yarda ba ajiya ba za ta yarda ba ba za ta yarda ba